inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Jana'iza da ta'aziyya. Ran da duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare ba da kamata ja in ja ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko larabawa, in ta zo to sai macewa ko sakan ba a daɗa ba. Kun ji dai ku ’yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona ko a ɗaki.